Fir'auna ne shi, ni kuma Hamana, ni ne shegen, ni ne shi'umin. Allah ya shirya. Kai Hamana ko? To na ci uwar nan, wuce lissafinka. Mu da manyan arna muke yi karamin shege, karamin yanyan. Mom! To I love you. Dama ai ko haka kake. To I love you, kice I love you. Yau za ka yi kwanan kesu. Na rantsi da mai ruwa da iska da wani sai kawo. Ai dai Raju, Allah ka kawo min doki. Aukan shi.